Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh masu kallo da sauraro na barkanku da kasancewa tare da ni. Yan uwa kamar yadda kun sani ya kasance cewa kwamɓalar kokowar gargajiya ta ƙare a jiya a cikin jihar Tawa inda ta wakana kamar yadda kun sani Nura Hassan shine ya ci wannan takobi. Haka zalika Zakiru ya zamo na biyu a cikin kokowar ta wakana. To sai dai bayan an kokowar ta wakana ya kasance cewa akwai korafin da sarkin Doso Musa Mayaki ya fitar inda ya nuna cewa ya nuna rashin jin daɗin shi akan abin da alƙalin wasa ya yi musamman a ɓangaren kokowar da ta wakana tsakanin Isaka da Nura Hassan, inda ya yi suka zuwa ga hukumomin alƙalan wasa. To kamar yadda kun sani wannan zamani da muke ciki zamanin mulkin soja na, shi kuma mulkin soja ba a yi mai garaje, inda a yunkurin ƙoƙarin nuna rashin adalci da ƙwato ma Isaka kujerar shi ta mulki ya kasance cewa shi wannan sarkin an tuɓe mishi rawanin shi inda aka kore shi daga sarauta. Kaga kenan an yi bi babu, shi bai da sarauta, Isaka bai da sarauta. Bayan ya nuna waɗannan kalamu waɗanda ya kasance shugabannin ƙasar jamhuriyar Nijar ba su ji daɗinsu ba, a halin yanzu da ya zama tuɓaɓɓen sarki, korarren sarki shi da Isaka kamar yadda hukumomin Nijar suka yi suna kirarin domin zaman lahiya ga al'umma gaba ɗaya. Yan uwa ya kuke gani akan abin da ya wakana, musamman a abin da ya wakana a shi wannan sarkin da ya yi yunkurin kwato ma Isaka nuna cewa ba a yi mai adalci ba a wajen wannan wasa da ta faru, musamman kokowar shi tsakanin shi da Nura Hassan. To yan uwa ku ci gaba da bayyana mana, ko kuma in ce ku bayyana mana ra'ayinku a dangane da wannan dambarwar ta taho, kuma shi wancan sarkin an riga an tuɓe shi ya zamo tsohon korarren sarki, shi da Isaka duka sun zamo tsohin sarakai na wancan na kokowar gargajiya. Shi kuma sarki ne na kamar yadda kuka sani dai ana naɗa mukamman sarakai waɗanda suke mulki a ɓangaren jihohinsu ko kuma ɓangaren yankunansu. Yan uwa ku ci gaba da kasancewa tare.